Na sani yana sona, amma ba ni da tabbacin cewa zai iya fitowa ya yi tsayin daka akan soyayyar da yake mu. Wannan abin shi yake bani tsoro, Halima. Ki daina jin tsoro, Bintu. Na san Allah bai haɗa ki da Yarima don ku rabu ba. Ka ga yadda Bintu ta yi kyau kuwa? Wallahi, kamar wa ita ba. Allah ya sa ta amince da kai. Idan ka samu Bintu, ka yi sa'ar mata. Assalamu alaikum al'umma Najeriya da ma duniya baki daya. Shahararren kamfanin nan mai suna Bunu da ke cikin garin Bauchi daura da Babangida Square. Nan filin masa ta tanadar muku da shinkafa mai inganci. Shinkafa ce wanda aka tsince ta aka tantance, ba tsakuwa, ba ƙasa, ba buntu, ba mugu. Ga ta fara ga kuma auki. Ina 'yan kasuwa masu saya ɗaiɗai ko sari har kuma 'yan siyasa ba a bar ku a baya ba. Za ku iya sayan ta za mu muku buhu daidai yadda kuke so. Sannan mu manna muku hotunan ku. Ina al'ummar na birni da na karkara baki dama ta sani shinkafan mu na Bunu Rice ga ta da kyau, tsafta, ga kyau ga araha ta masu sayan ɗaya kuma ba a bar ku a baya ba. Bunu Rice tana nan a cikin garin Bauchi daura da Babangida Square filin masa. Ya ku al'ummar mu da ke jihohin mu na nesa dama ta same ku. Za ku iya tuntuɓar mu a namban waya ku tura muku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da ma ƙetare ba. Kuma ku tuntuɓi namban wayar mu kamar haka.